ke jakar ki zaki bani. Kamar ya zan baka jakata ka gani ina cikin tafiya ka ce in baka jakata. Ba za ki bani bane ba? Ba zan bayar ba. Kin san ni ko waye? Ko wane ne kai? Wayo Allah na! Allah na shiga uku! Wayo Allah na jama'a ku taimake ni! Na shiga uku! Wayo Allah jakata! Wayo Allah jakata! Me yake faruwa? Wani ne ko yana gani na ya zare min wuka ya kwace Ko shi ne ga wani yana? Shine. Shikenan ki jira ni ina zuwa. Kai, Jakol. Sai mai gida. Jakol aikin kai Sai kyau mai gida, sai mai gida. Wallahi aikin kai. Ƙara lafiya mai gida. Ina yin kai Yanzu ga gida wannan, a wallahi. dafe wannan. Godiya nake, sai mun haɗu, godiya nake, zan ma ƙari, zan ma labaran haba kada damu. An wuce gashi ko? Na gode. Aha, bakar ki damu ba ta damuwa. Ya kamata a ce ku rika kiyayewa. Ko ba ka ba? Kuma na ga alamun kamar ke bakuwa ce. Ni ba uwa ce. Amma kin zo bakunta kina tafiya a wannan yanayi? To ai duk wanda ganki dole sai zai miki kwasi. Haka ne. To da Allah, me sunan ki ne? Sunana Zainab. Zainab, to masha Allah, Allah gaskiya sunan yayi daɗi. To Zainab da Allah abin da nake so ya kamata a ce a kiyaye gaba saboda garin namu gaskiya akwai bata garfa, akwai ƙananan barayi ne sun addabe mu. Bari irin ku baki ba ku san su ba, kin ga da matsala. Haka ne. Yanzu ya kamata a ce in taka miki saboda kin san yanayin garin namu ko ba haka ba? Babu damuwa. To shikenan mu je ko?